Har yanzu ana ci gaba da tafka muhawara game da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na dakatar da nuna wasu fina-finan Hausa masu dogon zango guda 22 waɗanda hukumar ta zarga da saba ƙa'idojinta. Lamarin wanda ya zo makonni kaɗan bayan gwamnatin jihar ta Kano ta dakatar da watsa shirye-shirye na siyasa na kai tsaye, inda ya jawo muhawara sosai musamman a kafofin sadarwa, inda wasu ke nuna jin daɗinsu da matakin, wasu kuma ke kushewa. An ƙirƙiri hukumar tace fina-finai a Kano ne domin tabbatar da an bi ƙa'idoji, ɗabi'u da harkokin fasaha a jihar Kano, wanda hakan ya sa aka fi ganin ayyukan hukumar akan masana'antar Kannywood. Ba wannan ne karan farko da aka samu mummunar takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu ba, domin tun a zamanin mulkin Malam Ibrahim Shekarau ake ta samun saɓani da hukumar, har suke ganin idan aka samu ɗan cikinsu a shugabancinta za a samu sauƙi. Baya ga samun saɓani a masana'antar, hukumar ta sha sawa ana kama wasu mashahuran mawaƙa ko 'yan wasan kwaikwayo kamar Aminu Ala da Nazir Ahmad da Sinusi Oscar Fofoto da Sadiq Zazzabi da sauransu. Sashen Hausa na BBC ta yi waiwaye domin gano lokuta 5 da aka samu takon saƙa tsakanin hukumar da masana'antar. Duk da cewa an kafa hukumar tace fina-finai tun kafin lokacin, amma za a iya cewa haramta kallon fim ɗin baƙar ashana duba gari na ɗaya daga cikin abubuwan da suka fito da aikin hukumar. A shekarar 2004 ne kamfanin Bright Star Entertainment ya shirya fim ɗin, wanda Aminu Bala ya bayar da umarni, inda a cikin fim ɗin aka nuna yadda mata masu zaman kansu ke gudanar da harkokinsu. A wata makala da wata baturiya marubuciya ta rubuta, ta ce an samu saɓani ne saboda Aminu Bala ya kai fim ɗin hukumar tace fina-finai ta Najeriya, amma ya tsallake hukumar ta Kano. Hakan ya sa hukumar ta haramta fim ɗin, sannan ta sa aka kama shi, aka ci shi tara, sannan aka kwace fayafayen fim ɗin a kasuwa. A wani lamari da ya kusa durƙusar da Kannywood, har wasu suka yi tunanin masana'antar ta mutu, shine fitar da bidiyon tsaraici na jaruma Maryam Hiyana da wani mai suna Usman Bobo a shekarar 2007 ya fitar. Wasu na ganin hakan ne yasa gwamnan wancan lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa jami'in hukumar Hizba Abubakar Rabo a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai, wanda za a iya cewa ya buɗe ƙofar takon saƙa tsakanin hukumar da masana'antar. Rabo ya fitar da sababbin dokoki, sannan ya yi wa tsofaffi garan bawul, ciki har da kaiwa hukumar labaran fim domin dubawa da samun amincewa kafin ɗaukar fim da fito da shi. Zamanin Rabo ne aka jawo takon saƙa mafi girma a harkar fim a Najeriya, inda dole wasu jaruman suka daina ɗaukar fim, wasu kuma suka koma Kano, wasu suka koma Jos domin ci gaba da harkokinsu. Daga cikin fitattun 'yan masana'antar da hukumar ta ɗaure a zamanin Rabo, akwai Hamisu Iyantama da Adam A. Zango da marigayi Rabilu Musa Ibro a shekarar 2007. Bayan wancan lokaci ne Adam A. Zango ya koma Kaduna ya ci gaba da gudanar da harkokinsa na fim bayan zaman gidan kaso da ya yi. A lokacin Ibro ya hau wasu waƙoƙi kamar ta Sankarau da ake zargin yayi wa gwamnatin lokacin gugar zana. Shi ma Zango ya yi waƙar In na ga dama da sauran waƙoƙi da fina-finai da aka yi ta zargin sun mayar da martani ne. Sannan kuma akwai waƙar Rabo rabon aiki, ba fa rabo rabon wahala ba. Haka kuma a watan Janairun shekarar 2022 a zamanin shugabancin Ismail na Abba Afa Kalla, hukumar ta hana ɗora fim a YouTube ba tare da an tace ba. Lamarin ya zo ne duk da cewa Afa Kalla ne mutum na farko da ke da alaƙa ta ƙud da ƙud da masana'antar ta Kannywood da aka naɗa a matsayin shugaban hukumar tace fina-finan. Hakanan lamarin ya zo ne daidai lokacin da masu shirya fina-finan na Hausa suka fara gano dabarar komawa sanya ayyukansu a kan YouTube a maimakon sayarwa 'yan kasuwa waɗanda ke bugawa a fayafayen CD ko kuma cassette. A wata zantawa da sashen Hausa, Afa Kalla ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon yadda ake sakin wasu fina-finai da suka ci karo da al'adu da addinin mutanen jihar ta Kano. Sai dai za a iya cewa matakin bai yi tasiri ba sosai a wancan lokacin. Har wa yau a daidai wannan gaba aka samu ɓullar sanarwar dakatar da fina-finai masu dogon zango 22 da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta fitar. Wannan matakin na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya fitar a daren ranar Lahadi, inda ya ce shugaban hukumar Abba Al-Mustapha ne ya bayar da umarni, saboda a cewarsa masu shirya fina-finan sun saba ƙa'idojin hukumar, waɗanda suka tanaji cewa dole ne hukumar ta tace su kafin a fitar da su. Daga cikin fina-finan da aka dakatar da haskawa akwai Labari na Aminu Saira da Daɗin Kowa na gidan talabijin na Arewa 24 da Gidan Sarauta na Bashir Mai Shadda, da Garwashi da Ɗakin Amarya da Kishiyata da Jamilin Jidda da Mashahuri da Wasiya da sauransu. Waɗannan na daga cikin fina-finan Hausa masu dogon zango da aka fi kallo. Sai dai bayan tattaunawa da ƙungiyoyin Mofan
hukumar ta amince da ƙara mako ɗaya kan wa'adin mako guda da ta bayar tun farko domin kada masu fim ɗin su yi asara. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Mofan ta fitar bayan taron, sannan ta ce za a sake zama domin samun maslaha. Koyaushe irin wannan dambarwa za ta zo ƙarshe tsakanin hukumar tace fina-finai ta Kannywood da kuma 'yan masana'antar na Kannywood? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comments.